shi da shugaban ƙasa. To shi Buhari Allah bai san shi? A Allah yana son shi, amma yana ma haƙƙin da Allah ya ɗora mai bai cika shi. To kai da haƙƙi na Allah ya ɗora ma kai baka san shi ba. A to ni ka gani ni ban isa cika alƙawari ba. La ilaha illallah. Baka sani alƙawari ba. Yanzu ka ga Wakai yanzu a matsayinka na dan adawa ta wannan mai adawa wannan gwamnati da ke ci ta me Buhari ma kake adawa da shi? Kaga an kashe ƙanin babana Zamfara. An kashe wani shi. To ni ka inda ne saranda kenan ne sauka mota ba har daman ɗani na. Dama ɗani ga. To wai da an kashe bakarin babanka Buhari ya kashe shi? Amma dai a mulkin sa an kashe shi. To shi ya kashe shi? To amma da ai bai kai tsaro ba. To kai bai saba kashe ka ba. Wani abin da ban mamaki wai a ce in shugaban kasa ya bada aiki bai bibiya aikin da inda Umar Musa ne ya bada aiki da he bibiya shaso. Yau ina Umar. Allah ya mai waki. To kuma ka da magana wanda ya mutu. Ka da magana wanda ya mutu. Mutum ya bada aiki ya kamata ya rika ziyarta aiki. Ka da magana wanda ya mutu. Mutum ya bada aiki ya rika ziyarta aikin da ya bada. To ina lokacin Buhari. Kai ma zai aka ji Allah. In ya bada aiki bai bibiya shi. To yanzu kai adawa. Kai yanzu adawa ma kake da Buhari. Me amfani adawa ka? An yi adawa ta tana da amfani. Adawa ta yi mai lasisi ce. Saboda me? Saboda ni ya kubula do na farko ya dau 20,000 ya ban. Sai kaga ni ban iya ma PDP butulci na ranta da daraja alƙur'ani. Yawwa APC keke ta ba gashi. A'a ba shi bane. Yawwa keke da gashi. Wani keke tsakani ga Allah ba ka shi. A sanata ya kubula do dan marke. Ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi ya kubula do dan marke kudin da ya ban a sunar siya. A'a ina wanda mutar dan dutse baka. Ai ba shi ban keke ba shi. Ka ce wallahi. Wallahi bai. Gaban mutane fa aka ce mutane baka. A'a bai ban ba. Daman bai da cika alƙawari. Wa? Shi dan dutse din. Wa bai shiga alƙawari? Dan dutse. To ku alƙawari ko an PDP? Yau za mu taɓa tsoho dan daura da dama ya mulki kana abin tsiya kana tsira. Abin tsiya ka kunya na arziki gindayi. Gala-galar kaza mai ƙwaya kayan danga an yi ka dan wuni ka kwana. Kowa ya ce sai ka ta kanshi ne baka zo ba ku da baka san mutum kwashashe sai ramin me. Kowa ya jagumi kai tuna da musa kwali ga tsoro gaban tsoro. Zakin roba da na sanin mafarauta an yi ka dan wuni ka kwana. Ya wani mayan jirgi inji mai wandon ka ɗaya laushi. Buhari radiyallahu anhu. A'a ai ba sahabi bane ba kuma ba wali bane. To baka san Allah da shi? Baka san Allah da Buhari? To ai Allah ya ɗauki yadda ya bashi amma kai adawa ma kai adawa banza kake. Ni ko ban adawa banza. To kuma garin kuma na. Ni dan nagarin na haifafan nagarin ana aka haifa. To amma ka ce wani Buhari waye an kashe hukunka idan Buhari ka kashe hukunka. To amma da ka sani a jihar shi ma sun ce jiran shi suke kawai ro. Yanzu ma tsoron zuwa jihar Katsina yake yi. In ji waye? Abin da ni ya ƙara ɗaure muke yana ban mamaki. Wai kuma tsoron zuwa daura ma ke. A daura ma ka zo akwai wata kwanan mu. Buhari radiyallahu anhu. Ai ba sahibi bane. Wai ina ma wata tambaya. An ce a garin Daura an gina wata makabartar Buhari. Ba shi ya gina ta ba. To ya aka yi? Sarkin Daura ya gina ta Umar Faruk. To saboda me? Makabartar Buhari. Ba shi ya gina ta ba. Buhari ai wali ne. Ba wali bane ba. To yanzu sai abu na biyu wai da Buhari ya zo nan funto a hilin aya yana yi mana kuka yana cabe da masoya irin funto shin gaskiya ne wannan kuku ƙarya ne? A ƙarya ne mana saboda ya baya yaudare su mana ashe kukan da ya zai rama. Wane rama? Buhari? Buhari radiyallahu anhu. Yanzu da ake cewa a cikin matasan yara 'yan Najeriya wai ana cewa ɗanɗan shi ne na hudu ne ko na uku ko na ɗaya ne a wajen kuɗi a Najeriya magana. To ai ɓarawon kuɗi ne abin ka ko a wannan abin tambaya ne ko a wannan abin tambaya ne ina ya samu kuɗin wata sana'a garai. Wannan da ya haɗu da mashin an ce yana hawan mashin ɗin miliyan ko nawa ne? Dumo. Yawwa yana hawan mashin ɗin miliyan nawa to ina ya samu wannan kuɗin an ce ba a iba kuɗin gwamnati a yayan shugabannin yanzu masu taurin kai irin mutanen da. To yanzu me yasa aka ce dan shi ya hau mashin din miliyan nawa ya faɗi da shi ya abin? Aka hau wannan abin tambaya ne. Ba na shi bane, ba mashin shi bane, ba mashin shi bane. Sannan a to ka gani ma dan shugaban kasa na hawa mashin din Allah. Amma dai ba har ka san ba barawa bane. Ka da ba har barawa ne. Sannan an ce mana barawa ne saboda yana sata kuɗin Najeriya ya kai ƙasar waje. Yawwa. Wallahi ƙarya ne. Ba har gidan shi da ƙarya kake mai. Ƙarya ne. Ba babban ai yanzu aka ce. Yana da gida a Daura, yana da gida cikin Kaduna. Amma dai ai ba babban barawo irin a ciki. Yana da gida a Kaduna. Shi gida ɗaya gare a
kuma Atiku tun da ya mataimakin shugaban kasa bai ƙara rike wani mukami ba ina ya saci kuɗin nan la ilaha illallah Atiku yana da rijiyoyin mai ƙasar waje ka ya za ka ce barawo ai Obasanjo ma ce ma Atiku ya olle barawo a'a Buhari ne olle Allah karaba mu da yan gayya a Buhari ne